Jama'a barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin zauren DC Talk Show. A yau muna tare da babban bakonmu mai kamfanin Mubashir Cargo. Malam muna maka barka da zuwa. Allah sa. Ba tare da bata lokaci ba za mu so Malam ya gabatar mana da kansa bisa ga al'adar wannan shiri da kuma takaitaccen tarihin rayuwarsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki, sannan ina godiya ga wannan gidan TV mai albarka mai yada al'amura masu yawa na addini da sauransu. Ina godiya da suka bani wannan dama, da suka bani wannan lokaci nasu mai tsada mai albarka. Na farko sunana Bashir Liman Yahya. An haife ni a garin Mahuta da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ɗandume da ke Katsina State. So, a gurguje dai ba sai na yi bayani dogo a kai ba. So, dalilin wannan magana shine dai wannan ƙasar Masar, to na zo Misra a ranar Laraba, a ran 28 ga watan Nuwamba, shekara ta 2012. Yanzu shekara na 14 a ƙasar Masar. So kusan karatu ne ya kawo ni. Alhamdulillahi yanzu na yi digiri na farko kuma muna digiri na biyu. So wannan a takaice kenan. Duk da an tambaye ni rayuwa amma dai da yawa kam. So wannan dai shine a takaice insha Allah. Masha Allah. Lallai an sha gwagwarmaya waɗannan shekaru, kusan shekara 12. An ga abubuwa da dama na ababen al'ajabi, ababen rayuwa na izina da sauransu. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu so Malam ya mana bayani a takaice game da wannan kamfani nasa mai albarka. Za mu so mu fara daga kan gabata wannan kamfani. Za mu so Malam mana bayani takaitacce na tarihin wannan kamfani da tarihin wannan sana'a ta cargo. Alhamdulillahi, kamar yadda bayani ya gabata cewa kusan karatu ya kawo mu garin nan. Mun yi digiri na farko, muna digiri na biyu. To ka san ita rayuwa fanni ce, makaranta ce, darasi ne, class ne. So daga wannan aji ne za ka fada wancan ajin. So gaskiya kusan abin da ya kawo mu garin nan kenan, kuma sai muka tsinci kanmu daga cikin abin da Allah ya kaddara mana, ya rubuta mana, sai muka tsinci kanmu a cikin fannin babi na kasuwa. Kusan bayan gama digiri haka mun fara masters kawai, sai kuma aka ce bari a ɗan rika taɓa kasuwa. So mun shiga babbar kasuwa da ke ƙasar Misra, ita ce wadda ake kira da Ataba. So kusan kowa ya santa. Muna ɗan sayan abayoyi tun daga guda 5, guda 10, kayan bacci haka muna turawa Nigeria. Kusan kowa da haka ya fara. So tun kana aradi akan online haka, so har Allah ya kai mu lokacin da kana iya tura naka ma, kana iya tura kilo 1000, kana iya tura abaya 1000 kenan. Abaya 1000 kilo 1000 tun daga ainihin abaya 5-10. So bayan an fara wannan, mukan sai abaya mu kai Hayil Ashir, wanda kowa ya san ina ne Hayil Ashir, shine asalin tushe wurin na tura kaya. So daga kaɗan har ya kai ga muna da 'yan uwa da abokai da muka taso, kusan duk tare aka yi karatun, ya zama tare ake kasuwa. So har ya kai ga fikira ta zo mana, experience kenan. So kaga cewa tun da kai ma kana ɗan turawa da yawa, so ashe kenan za mu iya kaiwa airport mu ma mu je mu ba su, mu samu sauƙin kuɗin kilo da ake wannan. Za mu je kasuwa mu sawo kayan nan, kowa sai ya zo a haɗu a gidan mutum ɗaya. An gane, a haɗu a gidan mutum ɗaya, mai kilo 100 ya kawo mai kilo 200, mai kilo 300 a haɗa. Sai ya ga an tara kilo 1000 har kilo 2000 sai a kai airport. An gane? So ban mantawa a lokacin akwai Malam Hamza, wanda shi ma Allah ya albarkace shi da kamfani. Akwai Malam Mubarak Abdulsalam, wanda Allah ya albarkace shi da kamfani. A lokacin kusan su ne muke har haɗa kayan. Ba zan manta ba, kayan ƙarshe wanda aka haɗa a gidana aka haɗa shi. A gidana aka haɗa shi a wannan unguwa mai albarka March, wanda lokacin Malam Hamza ya je Najeriya, na je
da kayana da nashi, ni na je wata muhafaza, yani wata state na je na sawo mana kaya. Malam Mubarak kuna tashi tun daga nan Cairo kenan mu tafi wani state din ma mu je mu sawo kaya. Gane, so Malam Mubarak ya kawo nashi, muka zo gidanmu muka hada. So bayan mun hada, na sauko zan raka Malam Mubarak ya je ya hau mota ya tafi unguwansu. Sai yake cewa wannan kago din fa duka ba wata tsiya bace, duka ana iya yi. Wallahi na ce malam, kaga wallahi da zaka bude wannan harkar da sai mu tattaro kayan mu kawo maka. Okay, shine yake baka shawaran haka? A shine yake bude baki yake cewa wannan harkar kagon fa da muke kai musu kaya, kuma kudin kilo yakan yi tsada. So ba ma wata tsiya bace, su yan ashir kenan. Muna ma iya yi. Sai nake ce mishi wallahi malam, kaga da zaka bude kuwa ai kaga sai mu tattaro kayan mu kawo maka. Kamar da wasa kawai ya tafi, ashe ya tafi da abin a zuciyarsa. Bayan kwana biyu kawai sai ya ce min, ustaz, ya kira ni a waya, ko shehi, cikin kalmomin nan guda biyu dai haka ya kira ni yake cewa ai na buɗe kago kuwa. Na ce kai da Allah, ya ce wallahi na buɗe. Na ce ai ko kaga yanzu haka muna da kaya a ƙasa, ga mu nan za mu zo. Wato daga wannan tattaunawan kawai sai Allah ya yanke. Sai Allah ya kawo abubuwa na alkhairi. So sai muka tattara kaya da ni da Malam Adam shugaba, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya koma a gida 2022. So muka tattara kaya muka je muka kai mishi. So Malam Hamza da na sawo mishi kaya, shi lokacin yana Najeriya. Malam Mubarak ya bashi labari, shi ma sai ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, ya yi experience, shi ma ya bubbuɗo ya za a ya zo ya yi. Shi ma yana dawowa, yana durowa kawai ya je ya buɗe shi ma nashi kago ɗin. Shi ma nashi kamfani. A Babu Sha'ariya, su ne waɗanda suka fara buɗe kago a Babu Sha'ariya. Kafin su akwai wasu 'yan uwa mutum biyu. So Allah ya albarkaci abin. So Malam Hamza kusan shi ne akrab ilayya sama da Malam Mubarak. An gane, saboda tunda na zo ma tare muka zauna gida ɗaya. So da ya buɗe yana ce to ai wata kusan tafi kusan. Wata kusan tafi wata, kamar yadda Malam Bahaushe ke faɗa. Sai muka koma muka rika kai mishi kaya. Cikin ikon Allah, bayan wani ɗan lokaci shi ma yana tare da wasu. Sai ya ce to bari shi ma ya buɗe nashi sai ya ban masu. To a wannan lokacin Malam Hamza tunda muna tare, sai ya nemi shawara, tunda a lokacin ni harkar canji nake gaskiya, ita ce sana'ata ta farko kafin ma business, ita ce sana'ata ta farko. So sai ita harkar kago tana buƙatar canji, harkar canji tana buƙatar kago. So suna da alaƙa, suna taimaka ma juna sosai fiye da baka wato. Idan kana canji ka buɗe kago za ka samu kwastomomi sosai. Yani mai canji kago zai iya bashi kwastomomi sosai, a gane, sannan mai kago canji zai iya bashi kwastomomi sosai. Ba kowa zai iya fahimtar haka ba, sai mu da muka haɗa biyu. An gane. So a wannan lokacin ina harkar canji, bayan ya buɗe nashi sai ya ce mani idan ina da lokaci ina ga zan iya zuwa. An gane. Sai na taya shi wannan aiki. So alhamdulillah na je na taya shi, kusan na riƙe wurin ma da kyau, na zama kamar ni ne MD na wannan wuri, tunda ba zama yake sosai ba. So da ni da abokan aiki. To gaskiya a wannan wurin, a wannan lokacin na sami experience sosai akan harkar kawo. Na sami experience saboda na ba da lokaci, na ba da jiki. An gane, na sami experience wanda a yanzu duk a Ataba, duk a Babu Sha'ariya ban cire ma kowa hula ba. In dai akan experience ne akan harkar kago, to sai dai mutane su zo su zauna class, ka ba su koya musu. Hatta su waɗanda suka riga mu ɗin, in dai a Babu Sha'ariya ne. So saboda ni na ba da lokaci, kuma mun yi sanayya da mutane. So wannan a takaice kenan, kar abu ya tsawo, amma ɗan ƙari a kai shi ne. So bayan na yi kusan shekara 2 da shi, al'amura suna tafiya masha Allah, kuma sai na zo shawara ta bani kawai na aje, na dawo gida na zauna na ci gaba da ƙara faɗaɗa karatu. So na ce mashi zan daina wannan aiki, na aje na dawo gida na zauna. An gane. A lokacin ni ina tare da shi ne, bi ma'ana kago na shi ne, mai kamfanin Hart Logistic Malam Hamza kenan. Yani a kamfanin H. Hamza, A. Abdulaziz, D. Badamasi. Abbreviation na sunan shi ne. Shi kuma Malam Mubarak da na bayani, shi kuma AA Global sunan kamfaninsa kenan, shi ma kusan sunan shi ne. An gane? So bayan na dawo gida na zauna, afwan, sai wani ɗan uwa kuma
shi kuma yana so ya zo ya sana'ar, sai ya rika kira na waya na neman istifsari, bi ma'ana experience, yana neman experience akan harkar cargo. Ya ce mani yana so ya yi cargo ne, da yana awon gaba kamar yadda kowa ya sani, yana so ya yi cargo amma bai da ido a kai. So shi ne ya tambaya, aka ce ai ya yi min magana. Wato ya tabbata cewa Tun a wanda ke lokacin. bukatan experience ya Gaskiya. samu class akan harkar cargo, Na. idan ya same ku ya samu Gaskiya alhamdulillah. da abin da yake Alhamdulillah, gaskiya kusan akwai mutanen da suka nemi hakan kuma wallahi an dora su a hanya kuma sun ci nasara. Saboda idan baka da experience akan harkar cargo zaka iya asaran billions of naira. Zaka iya asara, in ba a yi wasa ba har prison kana iya zuwa. Harkar cargo. A harkar cargo in ba a yi wasa ba zaka yi asara, in ba a yi wasa ba zaka iya mutuwa, wallahi hawan jini zai iya bugar da kai. An gane, in baka yi wasa ba zaka iya susucewa, kana tafiya a share jesh, kana surutu ka wuce mutum ma kana nema ka duka. Yani harka ce mai wahalar gaske, tana bukatan experience sosai gaskiya. So bayan wannan dan uwa ne mai experience akai, na bashi shawara ya ji daɗi. So da ya tashi ƙara yi sai ya ƙara kira na ƙara bashi experience akai. A wannan lokacin kawai sai ya faɗo min, ko in ce mashi tunda na ga shi bai da ido akai, ko in ce mashi in zo mu yi tare, so zai zama kamfanin shi zai iya ɗaukaka da wuri. Inda ni already na taɓa yin harka kuma ina canji, mutane sun sani already. Wancan kamfanin da na yi aiki kusan zan iya ce ma da yawa mutane ne na kai su wurin, ta dalili na. Kai suka sani. Ni suka sani, saboda harkar canji, in mutum na neman canji za a ce ka je wurin wani. An gane? So kusan wasu ta dalili na suka zo wurin. To da ya min wannan magana sai ya zo min a rai. Ina zaune a gida na ce mashi to ko in ce mai. Ko in ce mashi in zo mu yi tare. Sai na ce mashi, sai ce a ba damuwa. Shine Malam Muzammil, shi kuma mai kamfani na Cargo Aminci. Allah ya ƙara mana yarda baki ɗaya. So duka 'yan uwa ne na albarka, ana gogon juna kuma an samu alkhairi tare, kuma ana tare har gobe. So muka buɗe wannan harkar cargo tare da shi, muka sanya mu kamfanin mu Mubashir Cargo. Kamfanin Mubashir Cargo daga 2022 daga 2022 farkon 22 har zuwa ƙarshen 23, so mu biyu muke da shi, da ni da Malam Muzammil. To bayan nan kuma shi ma kuma sai muka ƙara faɗaɗa al'amari, ka san shi arziki na Allah ne. So in ina da nawa yana da nashi, za a samu wasu 'yan uwa za su ci abinci, kuma arziki zai zo ta wurin shi ne ma zai zo ta wuri na. Haka na yi shawara cewa bari mu faɗaɗa abin, shi sai ya zauni wannan, ni ma sai na zauni wannan. So wannan abin da ya faru kenan. Muka zo experience ɗina gaskiya alhamdulillahi, da kuma yanayin dole in kana business ka koyi mu'amala. Ita mu'amala a business ita ce kusan number 2 bayan kuɗi da za ka zuba a business ɗinka. To mu'amala ka ita ce jari. Ita ce jari mai zaman kanta. Za ka iya ganin mutum na da kuɗi ya zuba a business, amma business na iya karewa saboda in ya rasa mu'amala. To gaskiya alhamdulillah mu'amala ta taimake mu wurin tafiyar da Mubashir Cargo, da ya sa mutane a wannan watan da ke nema ya kare, muka samu recommendation sosai, wanda abin ya faranta min rai, ya tada ni sama. Na kuma yi mamaki.